To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wannan shine cigaban tutorial ɗinmu inda insha Allah muna ƙarƙashin data manipulation language, inda muka ce yana nufin create, read, update and read. Inda mun yi creating ɗin new record mun gani, mun yi reading ɗin new record which is query. Then yanzu the next thing is updating. Yaya za ka updating ɗin data ɗinka a table? So okay. Yawwa, to kamar yadda muke gani yanzu ga na connecting a cikin database ɗina. Muna amfani da database mai suna Cartech a wannan tutorial ɗin. So zan yi shiga Cartech, in na shiga Cartech to ina da tables, show tables like this. Yawwa, ina da Cartech, a inda a Cartech ina da record. Bari in yi selecting ɗin su duka, select all from users table. Yawwa, to kamar yadda kuke gani yanzu muna da wannan record ɗin a previous tutorial ɗin muka sanya su. To yanzu za mu fara updating ɗin record. Kamar yadda ake updating record, kun ga kamar a real application, kamar yadda ake forgetting password updating ɗin password ake yi. Kamar inda misali user ne yake son ya canza wani profile ɗin shi, ko ya canjin email, ko ya canjin username, ko ya canjin wani dai abu haka, to updating ne ake yi a nan wajajen, ana updating. Kamar maybe kana haɗa wani result system ko kuma wani application ne kake haɗawa wanda ake son a dinga, kamar misali kana da data, kana application ɗin data, so kana canza price ɗin data duk lokacin da kasuwa ta yi rising kana canzawa, to wannan price ɗin da aka sanya ka danna update, to ana tura shi a database ne sai ya updating. So yanzu kamar yaya za mu yi updating? Kamar yanzu misali a wannan record ɗin nawa na biyu ina da Muduru Jamilu, to ina son in canza username ɗin from Muduru to Jamilu. How to achieve that is using update, then update, then column ɗin da aka updating ɗin shine users, then column ɗin da zaka canza shine username ko set username equals to Jamilu, then where ID, to me ID ɗin Jamilu shine 2 ko, where ID equals to 2. So kamar yadda kuke gani yanzu na ce update users, na ɗauki table ɗin kenan na users. Set na ce ai setting ɗin username, ma'ana nan warin kenan, equals to Jamilu, where ID equals to. Kun ga yanayin running ɗin wannan command ɗin nawa za ta fara zuwa farko ta fara ɗauko wani record ne mai ID 2 za ta ɗauko shi. Sai ta updating ɗin username ɗin ta goge Muduru ta sanya Muduru. Kun ga yanzu row affected ga nan, change 1 in 0. So kun ga idan na sake running ɗin wannan select all, kun ga yanzu mamadin nan before we updating nan da Muduru ne, yanzu kuma bayan mun yi updating nan Jamilu ne. So wannan shine update a takaice, kuma you can change more than one column at a time. For instance yanzu bari in yi setting, insert into users, and sanya username, for instance, comma email, then password like this. Values, misali a values din nan sai na sanya misali AAA, nan email ma sai na sanya AAA at gmail.com, for instance. Sai password ma sai na sanya misali just 1 2 3 4 5 like this, then sai na kulle ita mai ta. So I have error kenan somewhere. Insert into users, username
email and password values. So I think to ina nake da error kuma. Insert into username, email, password values. Okay, na da error nan warin ban sanya wannan abun ba. So kun ga I have to cancel. In zaka wannan cancel din shine control C. Yanzu I have to update it here. Is here the problem. Kun ga yanzu yayi. Yanzu kuma ga record ɗin da na sanya na ƙarshe shine a gashi nan. So yanzu ina da buƙatar in canza wa'ina saboda doesn't make sense. So ma'anar yin amfanin yin creating din wannan row din na hudu shine dan ku ga da zamu canza at the same time mu canza username, mu canza email, mu canza password. So how to do that is update users, set username, okay, set username equals to ka bashi suna, let's say maybe zan maida shi Aminu, then comma, then let's say email equals to aminu@gmail.com, then ya kule shi, then comma again, then password kun ga separating din shi nake da using comma, password equals to let's say 54321 like this. Gashi nan na gama ko. To na ƙarshen shi ba za ka sanya mai comma ba, sai ka ce where id equals to 4, where id equals to 4. Gashi nan sai ka sanya terminator ɗinka sai ka yi. To kun ga na canza shi yanzu idan ne wannan kun ga na canza shi a da nan a haka, amma yanzu ga na kuma Aminu shiga. So wannan a takaice shine ake cewa update. Alhamdulillah.